Ina masoya mai tattabara, ku yi gangamin taro wajen zuwa ku danna alamar kararrawa a YouTube ɗin shi mai suna mai tattabara TV. Ku yi kokari wajen dangwala masa alamar kararrawa, ku yi subscribing ɗin shi mai tattabara TV. Naku ne masoyan mu na nesa da na kusa, duk ku yi sauri ku tattara a tashar mu mai suna mai tattabara TV domin ku samu kayatattun shirye-shirye masu kayatarwa, fannin soyayya, fannin labari, fannin waƙoƙi. Ku za ku same mu a mai tattabara TV. Ina masoyan mu, ku yi sauri ku danna mana subscribe, danna kararrawa. Mu gode.